Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan barkanku da sake saduwa da mu a sabon shirinmu a wannan channel namu Ishina Fasal TV. Insha Allah a bidiyon mu ne za mu ku bayani a game da iPhone XX Max. Ita ma wannan wayan ta fito ne daga babban kamfanin kerowin na zamani wato kamfanin Apple. So wannan wayan an gudanar da ita a 2018 12 September 2018. So gaskiya wannan wayan a 2018 suna ɗaya daga cikin manyan diskoto. Idan muka zo bangaren screen size, wato fadin wannan wayan ya kai 6.5 inches, wato inci 6.5 fadin fuska. Kun ga wannan fuskan zai zo bai ma girma anan ka ba, ko da mai yayi fadi ko yayi karami zai zama dandade. Wannan wayan tana da camera guda biyu a bayanta wanda karfin su ya kai 12 megapixel, wato 12 megapixel. Megapixel shine karfin camera. So wannan dai baka dama ka dauki hotuna duk irin kallon da kake so gaskiya. Sannan wannan tana da selfie camera, wato kameran gaba, wanda shi ma karfin sa ya kai 7 megapixel, wanda shi ma wannan dai baka dama ka dauki selfie photo mai kyau mai style. Idan muka zo bangaren charger, wannan wayan tana da 15 watt charger. Charger ta 15 watt power adapter, wato karfin charger ta 15 watt power adapter wanda zai yi ma charge cikin awa daya. Sana abinda zai sake burge ka da wannan wayan, sannan kuma tana amfani da wireless charger, IQ wireless charger. Shi kuma wireless charger kamar yadda muka yi bayanin sa, shine charger da zaka yi amfani da shi wirelessly ba tare da ka jo na gindin USB fa a jikin wayan. Kawai zaka jo na charger ne, in ka jo na shi kawai sai ka dora wayan akai sai fara gudanar da charge. A company sun yi wani abu bayan wayan wanda ake ce mar wireless mice. So idan muka zo bangaren security, security shine tsaro. Wannan wayan ta zo da face ID. In muka ce face ID shine tsaron fuska. Shi kuma tsaron fuska shine yadda in ka saita fuskan ka tai scanning a lokacin da ka tashi cirewa sai ta cire ma. Wannan wayan in muka zo bangaren RAM ba a barta a baya ba, domin tana da RAM wanda ya kai 4 GB, wato 4 GB of RAM. So kun ga wannan zai baka dama kai amfani da shi ba tare da wani shage ma ba, saboda su wayan kamfanin iPhone ba sa ronin a background. Yanzu wannan mai 4 GB din sai ta gudanar ma da aikin da idan a wani kamfanin waya ne mai 8 GB ma ba ta yi ba, ko mai 6. So gaskiya ba laifi. In muka zo bangaren battery, wannan wayan ba a barta a baya ba, domin karfin battery ta kai 3174 mAh battery. Wato karfin battery ne ya kai 3174 mAh shine karfin battery. So kun ga gaskiya wannan ma zai baka dama ka gudanar da ayyukanka ba ka dau lokaci kana amfani da shi, saboda ko abun abubuwan manyan abubuwan da suke shan charge shine running application in the background. So kun ga su kuma kamfanin iPhone ba sa running application a background. Idan kana amfani da application kana gama amfani da shi, za su cire shi ta background ya zama refresh kamar baka amfani da shi ba. So wannan ne yasa ba sa shan charge, kuma sannan suke da sauri sosai gaskiya. Idan muka zo bangaren memory, kamar da muka yi bayani a baya, yawanci wayoyin kamfanin iPhone suna zuwa ne da storage option. Storage option kuma shine kamar da muka yi bayani shi zai zo ma da storage option daban-daban, kamar zai ma da memory kanta daban-daban wanda sai wanda ka zaba za ka sha. So storage option ɗin ta fara ga 64 GB, 256 GB, sannan 512 GB. So daga cikin wayannan sai wanda mutum ya zaba, kowanne da kuɗin sa sai wanda mutum ya zaba. Muka zo bangaren kalo, wannan wayan akwai gold, akwai silver, sannan akwai space gray, wannan su ne iya kala. Sai abu na gaba shine version. Muka ce version kuma yanzu kama operating system shine da mu ce a wayan Android kamar version 9, version 7, version 6. So wannan wayan a version iOS tana under iOS 12. So kun ga wannan gaskiya ba laifi. Muka zo bangaren network, kamar da muka yi bayani su wayan kamfanin iPhone suna amfani da network ya kai kusan kala 7. So amma wannan wayan ta zo da network wanda ana muna mu fa amfani da LTE. So da LTE ko kuma G, wato generation. So shi LTE shi ma network ne wanda ya fi 4G, amma kuma bai kai 5G ba. So shi ma wannan ba za ka samu matsala wajen amfani da shi.
sai abu na gaba shine refresh rate. Refresh rate kuma shine speed na waya, wato saurin waya da data gudanar ma da ayyuka cikin sauri. A refresh rate tana 30 hertz refresh rate wanda zai baka dama ka gudanar da ayyukanka anda bale. So abu na gaba shine Siri. Muka ce Siri kuma shine voice assistant. Voice assistant kuma wani abu ne wanda company ta kawo a waya, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya daga darajar wurin kamfanin iPhone, wanda yanzu kamar an Android sai a ce ma Google Speech ko Google Search, wanda in ka shiga zaka danne kai magana, in kai magana sai ta masa cin haka. To su kamfanin iPhone yanzu shi Siri nan kusan ba abin da ake gudanarwa a waya, in ka gaya a wayan ba ta gudanarwa da shi ba in ka seta shi. So insha Allah ana muka ƙarshen bidiyo mu. Idan wannan bidiyon ya buge ku, danna subscribe sannan kula da garin sanarwa. Kuma za ku iya tuntuɓar mu a kafofin mu na sada zumunta kamar irin su Facebook, Instagram, Twitter da kuma wasu.